Assalamu alaikum. Ki dawo. Ban dawo ba. Na dai zo. Ba dai ki same ta ba. Na same shi. Ki same ta? Ki ka sai mata ne. Ba sani ba. Yanzu ina tsakanin mu ne. Ni ba ka kai na karshe. Ko su Hausawa kenan. Ku ba ya bude ya wuce. Yanzu ka san me zai? Sai kin ga. Da na je mutumin nan ban same shi ba. Alhamdulillah. Abinda nake so da kai. Sasanci za mu tsaya. So sansi. Ba wai zan ce ma ka nutsu ko ka nutsu ba. Duk abin da ga dama ka yi. Ki tarare mu. Amma Ki tarare mu. to kwai. Ya kuri. Abin da zai faru. Kudin balance din nan. Ina wannan kayan kan waɗannan naka da babu ku turo ma. Kudi me? Kayan ko matsan nan da babu ku turo ma. Ta ba dukiyar mu Allah ya mai da mu alala. Alala? Za a koma doya. Ka ki ga muna lallaba ki ba. To. Bomi ni rabuwa ke. Ki ase si jefe. Wannan na sanu ne. Sanu yana duka. Yo kai wata shanu ba ta fi ka amana ba. Kai din. Sai in baka ma wallahi da ba da Allah ma na mi suru da Allah. Ke. Ita maka mata. Ta mutu. Ba mu sami garuwa ba. Me za mu yanzu? Taimako. Ai kai da ka taimaka wa kanka. Ba si kudi na ne. Ni yanzu wallahi mu sai ya samu. Amma yanzu kaki ga ma. Na gani yana tata. To idan ban ga ya kake so mi. Kai ni bari ma an tafi gurin shi. Kaki shi mu. Ka sake ni. Kar ka ƙara rike ni. Allah ya ku. Kar ka ƙara rike ni. Ita kika yi ba akwai musuwa ne. Ina ma na matsala ba ka da ba kar ka ƙara rike ni. Kar ka ƙara rike ni. Wallahi zan rada ma kar ka ƙara rike. Ba kai ka ga mutane ba yana dai na ga halatin nan in ya gargaje kai ka jara. Babu ruwa na. Zo mi shi. Me wani sulu? Da na ja ka muka sulun ba. Ki kai ba? Mu toto na. Zan zuba ma. Mu gane ma Sallah. Sake ni. Sallah ki da mu da. Zan daga mu tafi. Sake ni. Ya kare ga hakurin. Ki hakuri. Low batir hakuri na. Ga mutumin nan ma ya sauka aladina. Momon ya bu ki taimake mu kai ya ga mu.